aka tube shi wai kuma ya alarma wai a ce wai mu shiru ni abin da ke tada min da hankali a doron duniya ke da wallahi tallahi ni cewa 20 nan fa in ruban shi aka dauka ba zai ga maka cewa 20 ba in ruwan shi ake zina da ita zai ce maka 20 haba to Allah jama'a haba to Allah jama'a ba yi ta zabi da ina zan tafi ina zan tafi kuna kallo a cikin satin nan fa yara aka ɗauka ƙanana a makaranta yara ƙanana ku dubi dukan da ake ma yaran nan a dokar daji aka zo aka kama wasu ɗaliban aka sa suka yi tsirara haihuwar uwarsu da ubansu ana musu bidiyo kuma ana turowa sarakuna wai kuna jin tsoron a cire muku rawanin banza tsimman yofi kuna tsoron ku yi magana saboda a cire muku rawani tsimman banza zigidir muka zo duniya zigidir za mu koma lahira wala kad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra كما خلقناكم أول مرة abin da suka samu تركتم ما خولناكم وراء ظهوركم waɗanda suke tsoron zirkar suka cire su ونرى معكم شفعاؤكم الذين زعمتم annahum أنهم فيكم شركاء kiyama ba dangantaka al'amma قد تقطع بينهم ranar mutuwa babu dangantaka قد تقطع بينهم ranar barin mulki babu dangantaka قد تقطع بينهم wa dalla ankum ma kuntum tad'una عنكم ما كنتم تزعمون Allah subhanahu Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'a mutuba zuwa da Allah gaba daya da masu ƙarya da masu rantsuwa da Allah akan ƙarya da masu saba alƙawari da masu cin amana da masu walakanta iyayensu da masu cutar da zumuntarsu da masu cutar da makwabtansu da waɗanda suke maha'inta da waɗanda ba su tausayin na ƙasa da waɗanda ba su girmama na sama da mazinata